Assalamu alaikum ɗalibi ɗaliba ko kuma ce ɗalibai iya danganci wa ke kallo da sauraro a daidai wannan lokaci. Barka da zuwa Hezako Graphic School domin Hezako Graphic School makaranta ce wanda ta ƙware wajen koyar da kunshin na'urar nan da ake kiranta CORELDRAW su Photoshop ma'ana shagon hoto wato na ƙawace hoto da dai sauransu. Saboda haka sashen bidiyo ba a bar mu a baya ba to muna wannan koyarwa kuma mun lura cewa dalilin da yasa wasu mutane ba su iya abubuwa ba saboda ana koyarwa a wasu yaren da baka gane ba, amma mun amince cewa idan aka koyar da kai a yaren da kake iya ganewa to zaka gane abun dalla shi yasa muka kware wajen koyarwa da harshen Hausa da kuma pidgin English wato turancin nan da ake kira turancin tsuntsaye. Saboda haka a gurguje bari mu fara. To ga babban albishir na yau shine zan bayyana maka yadda ake sarrafa bana, wato bana ita ce ake amfani da ita wajen ƙawace ko kuma sadarwa da muke iya gani a bakin titi ko ina muka shiga zamu iya ganin abin da ake kira flex bana. Kuma babban abin shine zan koyar da kai yadda zaka fara wannan sana'a da naira 5,000 kacal. Na san wani ke mamaki, amma idan har zaka bani dan mintuna kaɗan to zan bayyana maka asirin da gwanaye ba sa so ka sani. Saboda haka ina da wasu sharaɗi, wato dole ne ya zamanto kana da wannan 5,000 ɗin taka, kana da kuma desktop wato na'urar da ake ɗora akan teburi ko kuma ce laptop wato na'urar da ake ɗora akan cinya. Idan har kana da shi to ita ce abin da bature ke kira disclaimer, kan wani ya zo ya ce na ce ikilima. Saboda haka bari mu fara, amma kafin fara bari in gabatar da wani abu wanda ta ɗaunayin wannan shirin ba wata bacci illa Right Honorable Dr. Binta Bello, wato ita ce jakadiyar Kaltungo, waziriyar Tula, gado da masun filiya, bugu da ƙari ita ce Deputy Minority Whip of the 8th Assembly House of Representatives, wato kuma ita ce representative na Kaltungo Shangon Federal Constituency. Saboda haka ita ne ta ɗaunoyin wannan, domin kuwa ba ƙaramin abu bane wanda ya baka ilimi, ba ƙaramin kyauta ya baka ba. Saboda haka bari mu fara nan take. A wannan shirin zan nuna maka yadda za ka fara zanen nan, wato daga na'urarka har zuwa inda za a buga har wajen kafinta da kuma inda za a ajiye ita wannan bana. Saboda haka a gurguje bari mu fara. Akwai wasu abubuwan da suke fuskar na'urata da ake kira wato icon, na ɓoye su ne domin ka ga wannan fitilar da kyau, domin ita ma hoton nan tana da babban ma'ana sosai. Saboda haka sai ka yi right clicking wato cakan dama a ita mouse ɗinka na na'ura. Idan ka yi za ta nuno maka makamancin haka, musamman ma idan kana aiki da Windows 7 wato taga ta 7 na Microsoft. Saboda haka sai ka zo ka inda aka ce view, sai ka ce show desktop icon. Nan take za ku ga sauran abubuwan da ke kan fuskan na'urar tawa. Saboda haka zan ita kunna wato kunshin nan da ake kira CORELDRAW, wato ina aiki ne da kashi ta 17. Idan kana koyo ne to zan baka shawara ka fara da ta 11, wanda zan nuna maka yadda za a yi nan gaba. Saboda haka a gurguje zan kunna ita wato CORELDRAW ɗina kamar yadda na sha faɗi, har in dai na'urar taka ba a garin Zambo aka kera ta ba to zaka ganta yanda dai kake iya ganin ta a yanzu. Saboda haka ganin nan wajen ke da wuya, za ka iya ganin kamar ba wani abin da za a iya haifarwa ko kuma yana zama abin tsoro a gare ka, to ka kwantar da hankalinka, ni gani ne don wannan fina-finan ko kuma wannan faifan da ka samu tana nan tamkar ƙwararren malami ne a gefenka. Saboda haka zan bayyana maka yadda ake yin abin dalla-dalla. Banan da za mu sarrafa yau wato za mu yi ne wato mai tsayin taku 4 da kuma faɗin taku 3, wato shine ake kira feet a takaice. To ba kowace kafa bane zaka gwada ka ce ita ce feet, saboda haka akwai wanda yake da tsayi, akwai gajeren mutum, akwai kuma daidai wa daida. Saboda haka an fitar da takamaiman wato ma'auni cewa wannan dai ita ce feet ɗaya wato a turanci kenan. Saboda haka idan ka zo na'uranka wato ka zo CORELDRAW, idan ka zo nan bangaren zaka ga an ce unit. Idan ka caka wannan wato kifiyar da ta dubi ƙasa, wato na nuna maka cewa akwai sauran kayan gwaji a ƙasa nan. Saboda haka sai mu zo mu fit. Wato dalilin da yasa muke zuwa nan mu zaɓi fit, wato idan ka sarrafa ta a na'uran, idan ka kai inda ake bugu, wato zanen yanda ka auna a nan shi zai gaya wa asalin na'ura mai bugu a waje cewa
dan Allah fito yanda dai aka gaya miki a na'urar. Saboda haka kamar yadda muka faɗa mun ce za mu yi amfani ne da faɗi taku 3 sannan kuma tsayi taku 4. Kada ka damu, za ka ga fuskan na'urar kamar ba abin da za a haifar, amma kaɗan ba ne ɗan mintuna kaɗan. Kamar dai girki ake kasan ana ta farko ba za ka ji wani abu, amma idan girki ta fara dahuwa hancinka ya gaya ma. Saboda haka wato idan na hauro nan sama sai na yi caka, wato za ka ga kuso wato tsarkin tsalle, sai ka riƙe wato ita left click ko kuma a ce click, sai ka lullube wannan rubutun, a turanci ana kiranta highlight, sai ka danna lamba ta 3. Domin ka sauko ƙasa sai ka danna abin nan da ake kira tab akan keyboard kamar da kake iya gani yanzu. Za ta sauko ƙasa sai ka rubuta 4. Idan ka rubuta 4 to kaga komai ya zama normal. Wato abin da za ka lura shine a wannan yar kwalin da take nan ɗin ta ɓace, ba wai ta yi nesa da mu bane saboda mun ƙara faɗin ne. Saboda haka sai mun zo mu nan wato inda akwai kwalban hange ko na leƙe, idan muka danna, idan muna cakan dama to za mu ga ya fito fili. Saboda haka za mu zo mu nan wato ita ce kifiyar ɗauka kamar yadda muke iya gani. Idan kana so ka samu masaniya akan yadda za ka fara wannan abun, wato za ka iya zuwa www.hezako.digitalworld domin ka samu mafarin yadda ake fara wannan, domin mun ɗora su kyauta domin ɗalibi ya sani. Saboda haka tunda mun riga mun samu wato tsayin allon namu da za mu fara sarrafa wannan abun, za mu zo mu nan kan inda aka ga an rubuta square ko kuma mu ce rectangle. Idan na yi tagwayen caka wato double click, za mu tarar da cewa akwai ita siffar za ta zo daidai girman allon tamu. Saboda haka a yanzu muna niyya mu fara aiki. To a gurguje ni dama na sarrafa wata folder wato inda za ka aje abubuwan da kake so ka amfani da su, wanda zan aje maka shi ma a cikin wannan ita faifayin da kake amfani da ita. Za ka ga wata folder a rubuta Honorable Bintas Project. To za ka samu komai da komai da za mu yi amfani da shi a nan domin ka iya gwadawa da kanka. Saboda haka domin ka kawo wani abu daga waje zuwa cikin CorelDRAW, za ka zo ka wato file, sai ka gangaro inda aka ce import, sai ka danna wato mouse ɗinka. To idan muka zo nan wato nan ne fuskar na'urar tawa, to zan gangaro inda aka ce Honorable Bintas Project, wato kamar da muke iya gani a nan, sai in yi tagwayen caka wato don ya bayyana min abin da ke ciki. Saboda haka baran wasa wajen ɗauko wannan hoton ba, domin ta bayyana mana ɓolo-ɓolo cewa ita za ta fito a matsayin senator na Gombe South, kuma Allah ya bata nasara. Saboda haka za mu yi tagwayen caka, ko kuma idan ka zaɓi hoton sai ka danna import. Idan ka danna import za ka ga abu ya fito makamancin haka, wato wata gwiwa ne da take so ta san yaya girman abin da kake so ka sarrafa a nan. To idan na caka wato da ita mouse ɗina zan danna ne sai in ja. Kaga ban sake bakin ba saboda idan na sake wato yadda nake ganin wannan ja ɗin ya yi shinge, ina sakewa haka ne girman hoton zai zama. Saboda haka idan na sake to kaga ga hoton National Assembly. Saboda haka za mu yi abin da ake kira power clip. To ajiye hoton ke da wuya. Idan muka zo mu wato object, za mu tare da wani abin da ake kira power clip. Idan muka zo nan sai ka zo sai ka ce place inside frame. To wato za mu tsoma hoton nan ne a cikin wannan ita allon namu, saboda mun samu wasu hotunan da suka yi faɗi har suka mamaye nan wajen. Saboda haka za mu danna wannan kifiyar mai faɗin tana bayanin cewa shin a ina ne za ka saka wannan abun. Misali idan na danna nan wato waje, zai gaya mana cewa kai abin da kai fa ba daidai ba ne, baka sarrafa ta a inda ya kamata ka tsoma shi ba, ko za ka sake gwaji, sai in ce na amince. To sai in zo ni nan sai in saka, wato ina dannawa zai tsukar da hoton cikin wannan allon namu. Zan iya shiga domin in gyara wannan yanayin hoton, zan iya ƙara girman, zan iya matsarwa da dai sauransu. Idan na danna ita kan wannan allon, zan iya right clicking wato shine cakan hagu, sannan sai in ce edit clip. Idan na danna wato zai buɗe mun ta cikin wato ita allon domin in gyara abin da nake so in gyara. Misali idan ina son cike nan wajen, zan iya ƙara girman hoto
sai in aje haka. To dama ni yadda na ga ya mun kenan, ko kuma in dan matso da shi nan saboda zan iya aje hotuna a nan. Saboda haka sai in danna, wato idan har na gama sai in yi right clicking, sai in ce na kammala, wato na gama abin da nake aiwatarwa a ciki, wato finish editing this label. Idan na danna kaga ya fito haka. Saboda mu cire wannan shinge da muke gani wato baki a nan, za mu iya zuwa nan wajen inda muka ga wato kaman an danna wato X wato ko kuras, sai in yi right clicking. To kaga a wannan na'urar ta nuna min cewa shin wa kake so a cire. To sai in ce bari in rufe wato close, sai in danna wannan hoton. Saboda haka da sai in sake dawowa nan sai in yi right click wato cakan hagu, to kaga ya ɓace kenan. Saboda haka kaga dai mun aje hoton namu, sauran mu fara wasu abubuwan da muke so mu aiwatar. To abu na biye shine zan so in ɗauko hoton ita Right Honorable Binta Bello domin in aje a cikin wannan allon. To haka zan je ni nan wato file, sai in sake danna wato import. To zai buɗe mana a wannan ita folder ɗin. Wato dama hoton tana nan ne da wato akwai wato cotton a baya, amma don rage maka aiki na riga na cire na mai da ita PNG. Idan kana so ka san yadda ake aiki da PNG, idan ka ziyarci a yanar gizon tamu zaka tarar da yadda ake yi. Saboda haka sai mu danna, sai mu ce import. Idan muka yi import, wannan gwiwar za ta sake fitowa, sai ka danna mouse wato cakan hagu kenan wato click, sai ka danna sai ka ja. Idan ka kai daidai yadda kake son girman hoton ya kasance, sai ka sake ita mouse. To kamar yadda muke iya gani a yanzu haka, kada ka manta za ka iya ƙarawa, za ka iya rage a girman hoto iya san ranka. Saboda haka a nan zan yi amfani da kwalban dashe, wato dan ɗan dashe nan ƙasa-ƙasan, saboda ba na son yadda ya zama kamar yankan ƙusa. Saboda haka sai yanzu nan akwai wata kwalba a nan, wato ta ce kwalban dashe. Idan na danna wato a transparent tool, idan na danna kaman wuri kaman nan wajen, sai na ja ƙasa, to za mu ga nan ɗin ya ɗan dashe kaɗan, saboda haka dan dai yayi kyan gani a fuska. Idan na zo ni sai in sake shigar da hoton nan a cikin wannan allon, saboda a sauran ɓangaren nan ya zamanto ba a ganinta. Saboda haka sai in zo ni wato object kamar da muka yi ɗazu, sai mu zo power clip, sai mu zo mu place inside frame. To idan na zo na sake danna ita allon, kaga hoton ya shiga, wato ya tsuke ya shiga cikin wannan allon tamu da muka auna da farko. To don mu sake wasu ‘yan gyararraki, za mu sake danna shi wato allon namu, sai mu right clicking wato cakar dama, sai mu zo mu inda aka ce edit power clip. To za mu ga abubuwan da ke cikin wannan allon. To kaga za mu iya ɗan saukarwa kaɗan haka. Zan zo bayyana maka ko kuma bayyana muku dalilin da yasa na ɗan rage girman haka. Saboda haka sai in ce yayi, wato idan ka danna nan ma wato zai lullube, wato idan kana aiki da CORELDRAW wato 17, amma idan kana amfani da 11, kawai idan ka zo ko ta ina ne a nan sai ka yi right clicking, zai nuna maka sai ka ce finish editing this label, to zai rufe. To abu na biye za mu ci gaba da ƙawata ita wannan banan da muke so mu yi. Saboda haka a gurguje, tunda ita tana a jam'iyyar PDP ne wato yanci, za mu so mu sanya wato tambarin PDP a wannan hoton. Saboda haka za mu sake koma file ɗin, wato abin da yasa muke nanatawa saboda ka gane yadda ake yi da kyau. Idan ka zo ka import, sai ka zo nan inda muka ce PDP logo, wato kamar da na yi alkawarin zan sanya ta a wannan faifayin da kake kallo, inda ka samu a faifai ne. Sai dai idan ka samu wannan darasin a yanar gizo, za ka iya zuwa wato Google ɗinka, sai ka wato a nan wajen sai ka rubuta PDP logo. Idan ma kana wata jam'iyya ne sai ka yi, wato za ka gani sai ka saukar da ita a na'urar taka. Amma tunda muna da shi a nan mun sarrafa, to ba sai ka je ka yanar gizo ba, sai ka ce import. To kamar kullum haka za mu ga wannan gwiwan ta fito, sai mu danna sai mu ja. To idan girman ya mana haka shi kenan. Idan muna so mu rage sai mu danna ta nan,
idan muna so mu ƙara, wato ita dai CORELDRAW ta baka dama domin ka aiwatar da abin da kake so ne, saboda haka za mu ajiye a nan wajen. To kamar yadda muke iya gani muna da wannan logon kenan. To amma sai dai ni ba na son wannan farfarin da ke gefen, kuma ina so in cire. Saboda haka ne za mu zo nan wato inda aka ce ellipse tool, idan ka danna sai ka danna abin da ake kira control a keyboard ɗinka. Idan ka danna sai ka danna ita mouse ɗin sai ka ja, wato zai baka ita wannan rawun ɗin, ko kuma ce tsifar waina, wato tsayin ki ɗaya faɗin ki ɗaya. Idan na sake, wato kafin ka sake sai ka fara sake ita mouse ɗinka, wato jaɓar na'ura, kafin ka cire control. Idan ka cire control sai ka zo ka nan kifiyar ɗauka, sai ka zo nan ka gani. To kaga muna so mu tsukar da wannan tambarin a cikin wannan ita tsifar wainan. Idan muka zo muka zaɓi wannan, wasu ke cewa ma wannan ita ce a tsifar shatale-tale, to ni dai a matsayin da nake da ita wa rawun kenan. Saboda haka sai mu zaɓi wannan wannan tambarin PDP, sai mu je mu wato object, sai mu zo power clip, sai mu ce place inside frame, wato muna so mu tsukar da wannan tambarin cikin wannan. Idan muna danna zai kaura daga inda yake sai ya shigo nan. To za mu shiga domin mu daidaita girman, domin muna so ya dan mamaye daidai wannan girman. Saboda haka za mu wato right click, wato cakan dama, sai mu ce edit power clip. To kaga zai buɗa mana komai da komai, sai mu dan ƙara girman sai mu dan daidaita. To ni dai ina ga hakan yayi. In yayi sai in right clicking, sai in ce finish editing this level. To kaga dai mun zo mun aje ta anan, babu wannan farfarin, sai dai akwai shinge da muke iya gani, wato baki. Mun ga dama za mu bari, in mun ga dama za mu iya canza launin wato shingen. Idan ka zo ka ta nan, idan ka hauro ta nan, za ka ga an sa 0.5. Idan muka danna muka ƙara mu ce 3, to za mu tarar da ita shingen ta ƙara faɗi. Idan muka zo muka danna misali mu ce 24, to kaga a nan ya yi faɗi sosai. Idan muna so mu bari a haka za mu yi, amma kuma don mu gyara aiki za mu iya ba da farar shinge. Idan muka zo nan, wato muka yi cakan dama, za ta dawo fari. To idan muka yi haka, me ya rage? Sai mu fara wato rubutu. Idan muna so mu fara rubutu, ba wani abu za mu yi ba, za mu zo nan inda ake kira wato A, wato shine text tool. za mu ga harufan nan ta a wajen. Idan muka zaɓa, to za mu ga wata 'yar kuso, wato wata 'yar kaman chorus, da kuma harufan nan ta A da take binta a baya. Idan muka danna wato jaɓar na'urarmu, kafin nan za mu ga wato kuso na bambami a fuskar na'urarmu, wato ma'ana yanzu mun shirya domin rubutu. Yanzu za mu iya fara rubutu a kan keyboard namu kamar yadda muka sani. Saboda haka sai in ce 2019. To a nan za mu iya tarar da ta wato ta yi kaɗan, wato saboda a rubutun na nesa da girman na'urar tamu. Idan na zo ni nan na zaɓi kifiyar ɗauka, sai na zo ni a kwalban leƙe. Idan na danna, wato za ta na matsowa kusa, kaga wato nan 2019 ne. Idan na danna a cakan dama, wato right click, za ta yi ta matsawa nesa. Saboda haka idan na zo na danna nan, za mu ga akwai wasu kwalaye guda 8 da suke kewaye na rubutun. Idan na zo ne ta nan gefen, na kama wato da mouse ina, sai in ja sama, to kaga girman ya ƙaru. Bugu da ƙari, yanda yake ƙarami haka. Idan mun ga dama sai mu zo nan inda muka ga wannan lambobin, wato yana gaya mana girman ita rubutun kenan. Idan muka danna, za mu ga lambobi da dama. Idan muka zo 200, kaga ya ƙara girma. Idan muka ce 300, idan muka lullube nan muka rubuta 300, sai muka danna enter, za mu ga rubutun ya ƙara girma. Wai dan rubutun namu ya ƙara jiki ko kuma ya tsaya yanda yake, wato idan ka danna wannan B, wato harufa ta ba, wato bold kenan, wato yana da jiki. Idan muka danna, kaga mu rubutun ya ɗan kauri. Idan na matso kusa, za ka gane da kyau. Idan na danna, wato na fasa jikin. Idan na yi haka, wato ina so ya jiki. In na yi haka, wato ina so ya rame. Bugu da ƙari kuma za ka iya sa ta yi kwanciyar magirbi, wato shine ake kira italic. Idan ka danna nan,
rubutun ya ɗan kwanta, idan kai haka ya ɗan gantsare, in kai haka gantsare, gayan ya haka ya tsaya a yanda yake a da. Saboda haka tunda dai mun ga abin nan yayi mana, sai mu kuwa kawo shi nan, sai mu ba da launi. Kafin mu ba da launin bari mu sa dai abin ya rubutun yayi jiki. To kaga anan ita ma kana da yancin yanda zaka sarrafa a rubutun, zaka iya sa ta zama koriya, ja, dai an baka izini ka yi aiwatar da abin da kake so. To don canjin launi zaka zo nan, wato nan ne gidan launi, sannan kuma idan akwai launukan da baka gani ba zaka iya zuwa nan ka danna, wato zai bayyana maka sauran ɓoyayyun launin da idon ka baya iya gani a wannan lokacin. Saboda haka idan na ce fari, kaga rubutun ya zama fari, sai dai zai wuya wa ido ya hanga daga nesa. Idan kuwa na ce koriya, kaga ta zama koriya. Kai dai zaɓi ya rage naka, sai dai bara mu so mu yi a haɗin gambiza da yawa a aiki ba, saboda abin da ke sa wanda suke fara koyo suke yi kenan, sai su yamutsa shi sai ta zama tamkar kamfala. Saboda haka a gurguje ba wani abu za mu yi ba, zan bari fari, duk da dai yana da wuyan gani a nan, amma za mu ɗauko wani abu domin mu ƙawata. Wato tsarin shi ne ka sa abu mai duhu akan abu mai haske, ko kuma abu mai haske akan abu mai duhu, domin idan ka bari a nan, wato ba kowa ba ne zai gani, sai mutum ya zare ido kafin ya gani, wanda yake nesa bai zai ga abin da ake yi ba. Saboda haka a gurguje muna da abin da ake kira vector, wanda shi ma na sanya a cikin wannan faifayin. Saboda haka za mu zo mu, wato file, sai mu zo import. Idan ya zo nan sai mu zo mu nan, sai mu zaɓi wannan abin, wato na ce lemon green, amma akwai ja, ya danganci yadda kake so kai amfani da shi, sai ka ce import. Har yanzu dai wannan gwiwan ne zai fito maka kamar da muka yi da sauran hotuna, sai ka danna ita mouse ɗinka, wato jaɓin na'urar taka, sai ka sake. Idan ka sake sai ka kawo nan. To abin da za mu lura a nan shi ne, wato shi wannan abin da muka kawo kayan adon nan ya rufe a rubutun tamu. Saboda haka sai mu zaɓi rubutun domin mu kawo shi sama. Ba wani abu za mu yi ba, sai dai mu yi cakan dama, sai mu zo akwai abin da muke kira oda, wanda mu yi bayani sosai akan ƙunshin koyon wato na'urar nan da ake kira CORELDRAW, wanda idan ka je ka a yanar gizon mu za ka tarar. Sannan kuma idan Allah ya sa kana birnin Gombe, to akwai wuraren da za ka samu kamar Digares Global Ventures da dai sauransu. Saboda haka tunda ka zo sashin oda, sai ka zo to front of page, wato ya kawo ta nan gaba. To kaga rubutun ya tsalle daga nan ya dawo gaba. Saboda haka shi wannan sai mu dan matsar da shi, rubutun kuma sai mu dan daidaita a girman. To kaga kamar yadda muka gani a nan, kaga abin ya fara ba da wani launi. Akwai shingen zaɓen duka abin da kake iya gani a nan, sai mu dan kawo shi nan gefen. To don mu sake kawata wannan aikin namu, za mu je mu file, sai mu zo import, sai mu zaɓi wannan HAUSA ko golden banner. Idan ka zaɓa sai ka ce import, sai ka zo ka ja haka. Idan ka ja haka, kaga wato bana ma ya daɗa a kawata shi wannan banan da muke sarrafawa. To kamar da muke iya gani mun sarrafa 2019, sannan ita honorable da kanta ta ce mun wato yes I can, ma'ana za ta iya. Saboda haka za mu sake zuwa sashin rubutu kenan, inda muka ga harufa nan ta A, domin mu ci gaba. Idan muka zo mu, sai mu zaɓa, sai mu fara rubutu bayan mun danna a jaɓar na'urar tamu, sai mu fara rubutu. To domin mu maida duka harufofin rubutun namu zuwa manya-manyan harufofi, don akwai abin da muke kira capital da kuma small letters, sai mu danna wato caps akan keyboard ɗinmu kamar da kake iya gani. To idan ka danna caps ɗin, sai mu fara rubutu, wato ta ce yes I can, wato haƙiƙa nima zan iya. Saboda haka daga nan sai mu ɗauki sai mu kama ɗaya daga cikin wannan kwala guda 8 da suka shinge rubutun, domin mu ƙara girman hoton wato rubutun. Idan kuwa muna so mu ƙara ta sama, za mu iya zuwa nan, sai mu nemi babban lamba, sai mu danna, wato zai sake girma. To don yin haka, abin da ya sa ka ga ba abin da ya faru, saboda ban je na zaɓa wato daga nan kifiyar ɗauka ba. Idan na zo ne nan, wato shi ne a nan, sai in zo nan mazaɓin girma, sai in zo nan inda muka ga 200, 300, to kaga gashi nan a bayyane. Saboda haka sai in ce
bold, wato don rubutun ya daɗa kauri. To ni kuma a nan wajen nake ga kamar yayi min kaɗan, ina so wato yes ɗin ya zama shine a sama, sannan kuma I can su zo su mara mar baya a ƙasa. Saboda haka zan zo ne nan in sashin rubutu sai in danna, sai in zo daidai nan sai in caka, wato idan har na ga kuso na yi sai in danna enter akan keyboard ɗina. To nan take rubutun zai dawo ƙasa. Idan ya dawo ƙasa, ni kuma ina son daidaita wato shi yes ɗin ya dawo tsakiya. A CORELDRAW idan ka zo ka sashi rubutu, za ka tarar da wannan. Idan ka danna, sai ka zo center, sai ka danna center. To kamar da muke gani a nan, rubutun sun daidaita wato tsakiya kenan, ba tare da ya yi dama da yawa ba, ko kuma ya hagu da yawa ba, yana nan daidai tsakiya. Saboda haka a gurguje zan ɗauko domin in kawo shi nan wajen. To idan na kawo nan wajen zan ce ina so ne ya zama jan launi. To gashi nan jan launi, sai dai akwai matsala. Muna so nan wajen yayi kyan gani ba tare da an samu tangarɗa wajen karatu ba, domin muna so wanda ke nesa ya iya gani. Idan na yi haka kuwa, zan ƙara girman rubutun wato ta nan. To sannan kuma ina so rubutun su ɗan kurkusa kamar ni a wurina su yi nesa. Idan na zaɓi rubutun, sai in zo ni nan, wato shine ake kira shape 2. Idan na danna, akwai wani kifiya da za mu gani a ƙasa nan, sai mu danna, sai mu ɗaga rubutun sama. To saboda nan wajen yana nan a cikin duhu, bari in kawo shi gefe domin in bayyana maka, sai in sake dawowa a nan saboda zai wuya ka gani a nan. To gashi nan a nan, bari na riƙe rubutun in kawo nan gefe. To idan na yi haka, sai in koma wannan shape tool ɗin, to kaga kana iya gani a nan. Da zarar na zo kifiyar da zan iya daidaita sama da ƙasa, wato zan ga wato wani abu kamar kuras ya zo, sai in danna, sai in ɗaga rubutun sama. Idan na yi haka, za ka ga yi nesa da yes, idan na yi haka ya yi kusa da yes. To yin haka da ke da wuya, zan zo in koma wato nan kifiyar ɗauka, sai in sake dawa da rubutun nan. To wai dan dai in gyara a yanayin inda rubutun yake, ina son yi wani abin da ake kira Gaussian blow. To idan zan aiwatar da Gaussian blow ɗin nan, akwai abin da muke kira Bezier. Idan na zo ni nan, wato sashin freehand kenan, idan muka zo na uku za mu ga abin da ake kira Bezier. Idan na danna, to zan fara daddannawa a nan, ina danna wato da mouse ɗina, har in zo inda na fara, wata kifiya za ta zo, wato za ka ga ta lankwashe, wato kamar tana jin kunya. Idan na danna, to wato na lullube wannan rubutun kenan. Idan na yi haka, zan koma kifiyar ɗauka, domin ita ce take da babban ɗawainiya a wannan ƙunshin. Saboda haka, zan ba da farin launi. Idan na zo ni sashin launi, sai in danna fari. To, amma za mu iya ganin cewa ya rufe mana rubutu, kada mu damu, tunda muna da oda, wato abin da ke mai da rubutu sama ko ƙasa. Saboda haka, wajen shinge zan cire wannan shingen, kamar da muke iya gani a nan, muna gani 0.5 ne wato faɗin shingen. Da na danna sai in ce none, wato ma'ana ba na so. To kaga ya ɓace. To bari in ɗauki wannan siffan da muka zana in aje a gefe domin rubutun ta hauro sama. Amma kafin nan rubutun ya hauro sama, ina so in wani abu da wannan domin ka ga ɗan hadirin da zan gyara. Idan na zo ni nan, na aje shi a nan kamar da muke iya gani, zan hauro sama inda aka ce bitmap. Idan na zaɓi bitmap, zan ga akwai abin da zai fito wato convert to bitmap. Idan na danna, to za mu ga wata kwali za ta fito kamar da muke iya gani, to amma ka tabbata cewa wato kayi makin wato transparent background a nan da kuma anti-aliasing. Idan na danna, to kaga yanzu ba transparent ba ne. Idan na sake danna, wato background ɗin is transparent. To idan na danna OK, to za ka ga kaman ba wani abin da ya faru, sai dai na'urar za ta gaya mana a ƙasa nan wato bitmap, wato shi dama abin da muka yi wato vector ne, amma da muka mai da shi bitmap ya zama bitmap. Domin ƙarin bayani, idan ka je ka yanar gizon mu yi wannan bayani a darussa wato daga na 1 zuwa na 5. Saboda haka za mu zo mutum da yanzu wannan abin ya zama bitmap, za mu je mu wato bitmap kenan,
sai mu gangaro ƙasa inda za mu ga an ce bulo. To a bulo ma akwai wata kifiyar kwatance da za ta kawo mu nan gefen sai mu zo inda aka ce gaushen bulo. Idan muka danna, wato zai aiki a kai kamar yadda kuke gani a nan, zai ɗan dasar da shi. Kun ga ya fito hadiri-hadiri hakan nan. To za mu iya ƙarawa mu ƙure wato yanayin dashe wanda zai zama kamar hazo-hazo. To kaga ya kammala kenan. Idan ya yi mun haka sai in ce OK. To kada mu shagala kamar da muke iya gani ya riga lullube rubutun, sai mu ɗauko wannan hadiri-hadirin da muka sarrafa sai mu ajiye a gefe. Idan muka ajiye a gefe sai mu zaɓi rubutun tamu, sai mu yi a cakan dama wato right click, sai mu zo mu oda, sai mu ce to front page. To wato rubutun namu yanzu shine a sama, kamar yadda ake lale kati, wasu su yi ƙasa wasu su yi baya. To sai in koma kan wannan ita hadirin namu sai mu ɗan matso da shi. To kaga adon da muka sarrafa wa wannan kenan, sai dai za mu iya tare wasu gwiwoyi wanda suka fito har waje nan, wato wannan akwati guda 8 da suke kewaye duk wani abin da ka zaɓa. To barin shi a nan ba ƙaramin hatsari ba ne, saboda zai iya ɓata maka yanayin aikin taka. Saboda haka sai mu tsukar da shi cikin ita allon namu saboda a samu kwanciyar hankali. Idan muka yi wato cakan dama, za mu iya zuwa nan za mu ga an ce power clip, ko kuwa za mu yi kamar yadda muka fara tun farko, wato sai mu zo mu object, sai mu gangaro inda aka ce power clip, sai mu ce place inside frame. To kaga kamar yadda muka saba tuntuni wannan kifiya mai faɗin za ta fito domin mu bayyana mata inda za mu tsukar da wannan abin da muka zaɓa. To idan muka zo ta nan sai in danna, to kaga ya riga ya shiga, shi yasa yanzu idan na danna nan ba za ka ga wannan gwiwoyi guda 8 da suka zo nan ba, saboda mun tsukar da su a ciki. To kada a shagala, mun kusa kammalawa, muna so ne ka zama gwani na gwanaye domin wanda ya ga aikinka ya san aikinka ne. Saboda haka kamar da ta rubuto mana wato face of hope, wato ita ce fuskar bege, wato wannan matsayin da take zuwa bai tsoratar da ita. Saboda haka bari mu ci gaba da rubutu a nan. Sai mu ce face of hope a turanci kenan, wato ita ce fuskar bege. Saboda haka za mu ajiye hoton tamu a nan. Kamar da muka ci gaba da yi tuntuni za mu zo mana wato inda ake ƙara faɗin rubutu, sai mu ƙara girman hoton, sai mu ƙara girman rubutun kenan, sai in ƙara ta nan gefen, sannan zan iya sake ba da launi wato iya son raina, sai dai zan iya haɗa wannan hadirin kuma kenan a ta nan, wato don ya ɗan ƙawata min aiki. Saboda haka zan iya zuwa wato ko da ko beziye, ko kuma zan iya zuwa tsiffa mai dungu 4, sai in zana kamar da muke iya gani a nan, sai in ba da farar launi a sashen launi, sai in kuwa cire shingen a nan kamar da muke iya gani ɗazu mun yi, sai mu ce non, ma'ana ba maso. To kamar yadda muna yi bayani ɗazu, yadda muke gani a nan za mu ga an rubuta mana ita wato rectangle ne. To za mu haura sama nan domin mu maida ita bitmap, domin idan ba mu maida ita bitmap ba, ba za mu iya wannan dashewar ta zama kamar hadiri-hadiri ba. Saboda haka sai mu zo mu bitmap, sai mu ci convert to bitmap. Kada a manta, idan muka dubi ƙasa za mu tarar da cewa ya ce rectangle, amma da zarar na canza mara siffa zuwa bitmap, to za ka ga koma bitmap. Sai in ce convert to bitmap. Sannan zan tabbata nan akwai wannan transparent background, sai in ce OK. To kaga anan ya koma bitmap. Saboda haka sai mu koma bitmap, sai mu gangaro zuwa inda aka ce bulo, sai mu je gaushen bulo. To kaga wannan mitar da muka ajiye dama a da, to hakan za mu gan shi ya kasance. To kaga ita tsiffa mai dungudu ya zama hadiri-hadiri hakan nan, sai mu ce bari dai in ce gajimare saboda hadiri baka ce, sai in ce OK. To idan na yi haka zan tsukar da hoton ne domin ta shiga cikin wannan allon namu. Idan na yi right click, sai in zo ne in ce power clip. To kaga kamar kullum wannan kifiya mai faɗin za ta fito, sai in danna haka. To kaga ya riga ya shiga cikin allon, ya bar mana rubutun, kuma kaga rubutun ya ƙawatar.
To wai wani zai yi bayanin cin ya nake mai da hoto baya ko kuma in shigo da shi ciki, ba wani abu bane, akwai wani gargare ne akan wato jaɓan na'ura wato mouse, wato idan kana murɗa ta zai na mai da hoto baya, idan kana daɗa murɗa ta ɗayan gefen zai mai tsoma da hotonka ta dawo kusa-kusa. Saboda haka tunda mun riga mun rubuta face of hope, akwai wannan abin da ake cewa mu zaɓi wane domin a matsayin kaza. To mun sarrafa namu, wato za ka iya rubuta wato vote kamar yadda za ka iya gani. Idan muka ce B da O da T da E, to idan na ƙara girman za mu iya gani da kyau, sai dai mu za mu cire wannan harufa ta B wanda babu ita a harshen Hausa, shi ne muke harufa ta ba muke amfana da ita, sai mu ce delete. To, shin ya mutane za su gane cewa manufata kenan? Ba damuwa, zan ajiye a nan gefen in rage girmanta. To kuma zan ba da launi wato koriya. Idan na danna koriya, ga ta nan ta fito a nan. To, zan je ni nan wato file, sai in je import domin in kawo abin da nake so ya zama a madadin wannan V ɗin, wato kamar wanda muke gani wannan wato alaman abin yana da kyau kenan. Idan muka danna wato tagwayen caka zai fito mana da wannan gwiwar, sai in ja daidai girman da nake so. To kaga ya fito a nan. Idan muka aje a nan sai mu ɗauko rubutun sai mu ɗan daidaita shi kamar yadda muke iya gani a nan. To kaga ya rubuta vote kenan. Sai dai akwai wani ɗan abin da bamu gane a nan ba. Wato wannan koriyan tana da haske, kuma wato wannan alaman V wato shi kuma yana nan da ɗan duhu. To asirin gane wasu launukan da ba ma iya gani shine za mu zo mun nan wajen sashin launi kamar da muke iya ganin green, sai mu cake nan wato da na'urar wato da jaɓan na'urar tamu, sai mu matse shi, sai mu ɗan jijjiga, zai fitar mana da sauran dangin launin nan ta koriya. To idan muka matso ta ƙasa nan za mu tare da mai duhu, idan muka danna kaga rubutun ya zama haka. To tunda mun amince da wannan abin da muka yi, a nan take zan rubuta suna, sai in ce Right Honorable Binta Bello. To wato don ma ka sauwaƙe aikin naka za ka iya zaɓen wannan rubutun, sai ka je ka wato inda ake kira edit, sai ka zo abin da ake kira duplicate, wato kana so ka maida wannan rubutun ya zama tagwaye, ba sai ka sake sabon rubutu ba, wato saboda girman nasu ya zama ɗaya. Idan ka danna to za ka same shi a daidai yadda kake iya gani haka. Saboda haka za mu rage girman kenan a nan. Da muka rage girman rubutun sai mu koma nan sashin harufan nan, idan muka danna wato kuso zai fara tsalle a wannan gefen, sai mu danna wato back space kenan akan keyboard na na'uranmu kamar yadda muke iya gani a yanzu. To za mu yi ta dannawa ne har sai mun zo mu ƙarshe, sai mu fara rubutun namu. To za mu rubuta Right Honorable Binta Bello. To tunda na gama a sarrafa rubutun, zan so in ɗan rage girman hoton, sai in zo nan kifiyar ɗauka, sai in zo nan in ɗan rage girman hoton namu. To ni gaskiya in ba dai na sarrafa wannan halirin ba, wato wajen ne bai kallon a rubutun, ba ma iya karanta shi yanda ya kamata. Amma kafin nan mu yi zan so bayyana mana wani abu. Da shike mun san da cewa ita launin jam'iyyar PDP wato akwai koriya, akwai fara, akwai ja. Saboda haka za mu sarrafa wani abun da ake gani yau da kullum, amma ba wuya ba mu san yadda ake sarrafa ta ba. Zan zo ni nan ne sashin wato tsiffa mai dungu hudu, sai in zaɓa, sai kuwa in ja daidai girman da nake so, sai in sake. Idan na sake sai in zaɓi launin da tafi min wato ja,
To kamar da muke iya gani akwai shinge wato baƙin shinge a nan muna so mu cire, sai mu zo mu sashin wato shinge sai mu ce none wato ba ma so kenan kamar da muke iya gani a yanzu. To idan muka hauro sama nan za mu ga akwai wani abu convert curve yana nan kamar wata warwaro ne. Idan muka danna, to wannan tsiffar ita rubutun ya koma wani abin da muke kira curve. Curve wato curve wata tsiffa ce ta daban wanda ba bitmapi ba ne. Domin ƙarin bayani idan ka je ka darasi na 2 ko kuma na 3 a yanar gizon mu za ka tarar da wannan bayanin dalla-dalla. Saboda haka ina son canza wannan tsiffar ne. Ya zan in canza tsiffar nan domin ya zama wani abin ado? Zan zo ni nan wato shape tool kamar da muka yi ta yi ɗazu. Idan muka danna, za mu ga wani abu kamar zare-zare a nan. To akwai wasu gwiwoyi wato za mu iya ragewa, kamar nan idan na zo na zaɓi nan, sai in sauke ta ƙasa. To kaga ya fere nan gefen ya kamar wani hawa ne wato daga nan kuma kamar gangara ne. To bugu da ƙari za mu iya sake wani abu a nan wato idan muka zo mu kusa-kusa kamar da muke gani ina matsowa kan layin zan ga wato kifiyar tana ɗauke da wani lankwasa ta musamman. Idan na wuce sama zan ga tsiffa mai dungu hudu amma ina zuwa dabbakin zan ga wannan lankwasar. To bari in ɗayin baya saboda in lankwasa abin da nake so. Zan yi cakan dama wato dabba tare da na motsa ita jaɓan naƙurar tamu ba. Idan na yi zan zo ni nan inda muka ga an ce to curve. Idan na ga to curve ɗin nan sai akwai wasu kan kifiyoyi guda biyu da za su fito. Idan na matso kusa za ka ga gashi nan a nan. Saboda haka idan na riƙe wannan kifiyar ɗaukar, idan na riƙe wannan kifiyar na ja ta, za ka ga shi wannan tsiffan ya ɗan lankwashe. Idan na ɗauko na nan gefen na ɗaga ta sama, za ka ga ya yi wani tankwarewa haka. To ni haka ya yi mun. To a makar mu manta cewar launin PDP wato da ja da kore da kuma fari. To wai idan kar mu sake haifar da wannan abin mu sake yi daban-daban, za mu iya zuwa wannan edit ɗin sai mu ce duplicate wato zai mai da ita tagwaye kenan muna da wani. To kaga ga su su biyu ne sai in ce fari. To kaga muna da guda biyu. Sannan kuma zan sake zuwa edit sai in ce duplicate. To mun samu wani kenan gashi nan. Sai in ce to wannan ya zama kore. To kaga mun samu launukan nan guda uku ta PDP. Saboda haka zan zaɓi wannan sai in danna shift in sake danna fari in sake danna koriya. To akwai abin da muke kira wato ƙungiya wato za mu haɗe su zama a tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Idan muka wato right clicking bayan mun zaɓe su za mu tarar da abin wato an ce group object. Idan na danna to yanzu sun riƙe sun zama abu ɗaya, in na taɓa ɗaya na taɓa duka. To duk yawansu ɗin nan nake so in tsukar da su shiga cikin wato allon namu. Idan na yi right clicking sai in zo ni wato power clip sai in danna cikin allon sun tsuke kaga sun shiga ciki. To amma akwai hadirin namu da muka ajiye a ciki wato shi wannan launin PDP ya zo ya lullube mana. Saboda haka za mu shiga domin mu gyara. To idan muka zo nan muka yi right click kamar yadda muka yi ɗazu wajen gyara siffofin da suke cikin wannan allon sai mu danna edit power clip. To zai bayyana mana cikin wannan hotunan namu. Sai in hauro ta nan wato sai in zaɓi wannan ‘yar hadirin namu gajimaren namu sai in yi right clicking sai in zo order sai in ce ina so ita ne ta zo wato front layer. Idan na danna to kaga ya hauro sama kenan. To kaga idan na yi right clicking wato daga nan idan kaga yana nuna ma wannan to wato ka zaɓi wani abu ne daban. To idan na zo ni nan to sai in ce finish editing this label. To kaga ya rufe mana a cikin ita allon domin mu ga fuskar aikin da muke yi a waje. To saboda mu ƙara yin wani rubutu ko kuma bayani a nan sai mu rubuta for Senate sai mu ce wato Senate Gombe South.
To idan na yi haka, duk da dai muna iya ganin rubutun ƙanana ne, amma idan muka zo nan muka ja zai ƙara girma kamar yadda muka ta yi da sauran rubutun. Sai mu zaɓi kifiyar ɗauka, sai mu zo nan wato inda aka ce ball domin mu maida rubutun ya zama akwai jiki. To mun ce vote amma ba mu sa for ɗin ba tukuna, to shi ma sai mu zo mu ce a sashen harufa sai mu ce for, sai ka ja rubutun domin ya ƙara girma. To akwai abin da muke kira wato font, wato shine alƙalamin na'ura. Idan ka zo kamar tuntuni muna ta aiki ne da abin da muke kira Arial, amma suna nan a dankare a na'urori, wato suna nan da dama. Idan ka zaɓa to hakan zai kasance. To idan na zo ni nan ina da wani wanda ake kira Arial script. Idan na zo ni nan to kaga yanayin rubutun ma yana nan a kwance ne haka. Saboda haka bari in sa for Senate a nan, sai in ɗan matsar da rubutun haka. To za ka iya ajiyewa inda ba zai takurawa inda ido zai iya gani ba, ba yanda ba za ka iya yi ba, wato shi ado yana nan dai a yanda ra'ayinka ke so. Saboda haka tunda na kawo nan sai in ɗan matsar da rubutun don a samu a wuri ta nan. To na san dai za a iya gani, amma kuma na fi so in dai wajen akwai fari-fari da yawa, to gaskiya rubutun zai gani da kyau. Saboda haka zan koma ciki ne in sake mai da wannan gajimaren namu su zama tagwaye domin mai amfani da su. Saboda haka idan na yi right click, ko kuma idan na yi right click a nan sai in ce edit power clip. To kaga ya buɗe mana mu ga sauran abubuwan da suke cikin wannan allon tamu. Sai in zaɓi wannan farar gajimaren namu, sai in je nan wato inda ake kira edit, sai in ce duplicate domin mu samu guda biyu, sai in sauke shi ƙasa nan. Idan na sauke ƙasa sai in ɗan ja, sai in sake ɗan ja in daidaita girman. Idan ya yi mun sai in yi right click. Idan kaga yana nuna ma haka to kayi right click, wato cikar dama a inda ba shi ne ba. Saboda haka idan na yi har na ga an ce finish editing this symbol, wato na je daidai a tiken da ya kamata in tsaya kafin in wannan abin. To yanzu sai in danna finish editing this label. To mun ga nan ya zama fari, kuma kaga zai yi daɗin rubutu. Saboda haka zan iya canza wannan launi zuwa ja. To ni hakan ya yi mun. To kamar yadda muke iya gani, wato mun gama sarrafa shi wannan banan kenan. Abin da ya rage sai dai mu mai da shi zuwa nan da ake kira hoto, wato JPEG. Wato idan ka kai ma waɗanda suke wannan aikin, za ka kai ne a matsayin JPEG. Abin da ya sa muke son haka, idan kuwa kai amfani da alƙalamin na'ura wanda akwai su a na'uranka, kuma idan ka ji can ba su da shi, to zai iya yamutsa maka aikin, sai kaga ka haifar da wani abu na daban. Saboda haka idan har kaga kayi wannan ba tare da ɓata lokaci ba, idan har kana aiki da ita CORELDRAW, abu mai kyau ne ka tabbata cewa kana ajiye aikin naka, wato ka cici aikin, wato ma'ana save kenan. Idan ka zo ka file sai ka ce save. To sai ka ba wa ita aikin taka suna, saboda idan aka samu katsewar wuta ko wani yana nan baka sani ba ya je ya taɓa wayar wuta, sai aikinka ya ɗauki, wato duk jimawan da ka yi ɗin nan sai ka sake sabuwa. Saboda haka bari mu ajiye wannan, sai mu ce bana for Honorable Binta Bello. To idan muka yi haka sai mu ce save. To yanzu kaga idan har ya kammala zai rubuta sunan aikin tamu a sama nan. Saboda haka ake ajiye aiki, saboda kar ka gama wahala ka sake dawowa baya. Saboda haka a gurguje kamar da muke iya gani ya bayyana mana kuma ga inda abin yake. Saboda haka sai mu zo mu wato a ce nan wato file, sai mu gangaro inda aka ce export, sai ka danna. To sai na'uran za ta fito maka shin a ina kake so ka ajiye. To
ni zan so in ajiye ne a wannan inda muka ce Honorable Binta's Project, amma in ka ga dama za ka iya ajiye kai a fuskar na'urar. Saboda haka bari in ce 3x4 bana, saboda idan ka je inda ake bugawa za su tambaye ka yaya ne girman ita banan da kake so ka buga. Saboda haka zan danna export domin wannan sunan yayi mun. Idan na danna, to ita na'urar za ta fara dafa ta, wato ta maida ta zuwa siffar hoto. Sai dai akwai wani shawara da zan daɗa bayarwa. A ya danganci irin na'urar bugu da masu buga suke da shi. Akwai wanda suke so ka kai musu abin da muke kira CMYK, sannan kuma akwai wanda suke so ka kai musu a RGB, wanda duk zan nuna maka shi. Idan ka zo nan wato sashen seti, za ka ga an ce CMYK. Idan ka sake danna za ka ga akwai RGB. Saboda haka idan har kana sarrafa ta, sai ka yi shi kashi biyu, wato ka san na CMYK sannan kuma ka san na RGB, saboda idan ka je aiki da can saboda idan ka je ka inda za a buga maka, kaga idan suka ce na'urar tasu ta RGB ne, sai in ce to ku zaɓa. Idan kuma na ce idan kuma suka ce CMYK ne, kai dai ya zama zaɓi sonka, sai ka bar masu su zaɓi abin da suka ga ya dace musu. Amma idan kai sashi ɗaya, sai ka je ka tara na'urar su tana aiki da RGB, to kaga za ka sake dawowa gida ne domin kai haka. To kada a shagala, ita na'urar haka ne domin abin da muke so mu haifar babba ce, shi yasa take wannan juyi a nan, wato tana sarrafa hoton. To kamar da muke iya gani a nan, idan muka sake danna fuskar na'urar, to zai fito mu gani a nan kamar yadda muke iya gani. Sai mu ce wato OK ya yi mana. To idan muka je fuskar na'urar tamu, za mu ga a hoton kamar yadda muke iya gani a nan, wato bana 3x4. Idan wato na yi cakan dama na zo nan preview, to zai wato yi lodi, sai ya nuna mana wato abin da muka zana. To kamar yadda muke iya gani, kaga abin da muka yi kenan, kuma gashi nan ya bullo a nan. Wato yadda muka tarar a nan, haka duk na'urar da ta shiga haka zai kasance. Saboda haka idan kaga kayi wannan abu mai girma haka, wato a nan wajen lodin za ka ga ya iya ɗaukan lokaci da dama, ba don wani abu, saboda abin da kake so ka haifar babba ce. Idan kuma na'urar taka tana da ƙarfi, za ka ga ta aiwatar ma a cikin lokaci ƙanƙani. Saboda haka bari mu rufe domin mu kai inda za a buga mana. Saboda haka wato a na'ura ta yanzu ina sarrafa wato tsinke mai ƙwaƙwalwa, wanda aka fi saninta da flash drive, domin in kai inda ake wannan sarrafa ta. Idan kuwa kana da na'urar buga, to ga fili ga doki. To saboda haka abin da zan yi a nan, saboda haka zan danna wannan hoton, wato in zaɓa, sai in right click wato cakan hagu, sai in zo ni sai in ce copy. Idan na ce copy, wato na zaɓa, sai in je ni wato sashin na'ura ta. To a nan ne wato tsinke mai ƙwaƙwalwa ta take, sai in yi tagwayen caka domin ya buɗe mun. Sai kuwa in yi right clicking, sai in ce paste, wato zai amar da abin da na zana zuwa cikin wannan tsinke mai ƙwaƙwalwa. Tunda dai dama ina da abubuwa da yawa a cikin ita tsinke mai ƙwaƙwalwan, to haka abin zai kasance. Idan na gama kwafa, sai in kai inda ake sarrafawa. To kamar da muke iya gani, wato shine a nan, wato 4x3 bana kenan, kamar da muke gani, wato kaga komai an bayyana shi a nan. Saboda haka zan ɗauke wannan aikin domin in kai inda ake bugu. Idan ka je inda ake bugu, za ka miƙa musu wato tsinke mai ƙwaƙwalwar nan, wato flash drive, sai ka bayyana musu cewar aikinka yana ciki. Su kuwa za su sarrafa ta a na'urar tasu
domin a fara bugawa. Kamar yadda muke iya gani yanzu, wato an sarrafa ta, an riga an tura wato daga na'urar tasu zuwa ita babban inji da take bugawa, kamar yadda muke iya gani a yanzu. To bayan ita na'urar ta gama daidaita kanta, za ta fara buga wannan banan akan wannan ledar. Saboda haka kafin nan bari mu ɗan sha sauti. To kamar yadda muke iya gani har an gama buga ita wannan banan tamu, kuma gashi nan an shimfiɗa ta. Saboda haka bari mu ɗauki wannan tape ɗinmu, wato abin gwajin tsayi da faɗi, mu ga shin abin da muka haifar a na'urar haka ne. Idan muka duba wato daga nan zuwa nan, kaga ya bamu wato taku 3. Idan kuwa muka juya muka koma wato tsayin, ga nan ya bamu taku 4 wato 4 feet kenan. Daga nan bai mu yi ƙasa a gwiwa ba, za mu je mu inda kafinta zai buga mana akan katako. Da shike aikin kafinta ne, kai dai ka bashi kamar bayanin yadda kake so a lullube maka shi, sannan kuma ka zuba mara ido. To bayan an buga, me ya rage? Sai dai a ajiye a inda ake so. Mutane idan suna wucewa kan hanya za su ga saƙon da kake bayyana musu. Lallai hakika yadda muke iya gane yes I can, wanda Honorable Binta Bello ta kawo wannan shirin, kuma na tabbata ka ji daɗin haka. Idan kana so ka samu ƙarin masaniya akan aiki da wannan kunshi na na'ura da ake kiranta CORELDRAW, sai ka ziyarci makaranta mu ta yanar gizo, wato www.ezaku.digitalworld. Idan ka zo ka, sai ka zo ka sashin Hausa, sai ka zo ka inda aka ce darussa. Kana danna wannan sashin, za ta kai ka wata sabuwar shafi inda za ka ga darussan Hausa, wato wanda muna da tsawon darussa wanda sun kai har darussa 25 zuwa 27, kamar da muke iya gani a nan. Duk darussa ne muke iya gani wanda za ta baka masaniya akan yadda za ka aiki da CORELDRAW domin ka kama sana'a. Saboda haka a madadin Right Honorable Binta Bello, jakadiyar Kaltungu Waziri Tula Gado da Masun Filiya, wato ita ce ta kawo wannan shirin, mu kuma Hezaku Graphics School muka gabatar domin matasa su samu masaniya a kai. To kafin rufe, kaga ban bayyana maka ya za a yi 5,000 ta haifar da wannan abun ba. To ina nan da calculator, sannan kuma akwai sharadi na musamman. A jihohi daban-daban muna da ƙungiyoyi wato na masu bugu, wato masu wallafe-wallafe kenan, ma'ana printers. Yana da kyau ka yi rajista da su, saboda komai idan akwai ƙungiya shi ma yana da kyau. Saboda haka ni nake muku bayani. Saboda haka ga calculator, wato za mu yi lissafi mu ga shin ko hakan zai iya buga mana
wato zuwa ta inda ake bugawa. Misali, idan har suna karɓan naira 250 ne a kowace square feet, to ga yadda lissafin take kasancewa. Kamar banar tamu, wato 4 by 3 kenan, sai mu ce 4, sai mu yi times, sai mu ce 3. To kaga idan muka ce equals to ya bamu 12 kenan. To sai mu ce 12 sau naira 250. Idan muka ce equal to ya haɗa mana kan kuɗin, to kaga ya zama naira 3,000 kacal kenan. To sai ka haɗa da kuɗin tep, sai ka haɗa da kuɗin da zaka sallame kafinta da kuma ta acabarka. Wato anan ina fatan ka samu amincewa cewa da naira 5,000 kacal, tunda yanda ake yi tana nan a nanka. Saboda haka mun gode, a kasance tare da Sako Graphics Co domin ƙarin masaniya akan ƙunshin na'urorin da muke su, musamman ma CORELDRAW, Adobe wato After Effects, Adobe Premiere, Adobe Audition da dai sauransu. Gode domin lokaci da kuka bamu ko kuma zarafin da kuka bamu domin mu koyar muku.